da su ko sun yi in sun ganka suna fura wanda ya sa su in kun fita wankan ka ake duba kaya na anona ku ba ma za a hada ne ba kai ka isa an san ka ba ma za ku shige dai ba ne garka da aljabba rawanan ka takalman sai san sai fadar hakimi summa sama zagon baba ta kun ku takun ku da ban sai ai san sai sannan ilmun ku ilmun ku da ban man da tsuhujjoni baba san Allah kai na ka da ban kayu masallaci an waye sai an fidu mai wa jama'a kullum kai na ka ta zo fili wannan ta ba ko na ka nan ne ya fito fili ka ce mace mai yammu ka duba bukatun mu ka karfafa tsarin saya kaman daidai ko an cin ma sarki sai sarkin ya ji an yi daidai ka ka fi dai jirgi saura ta ni sun yi joji mun tara bayanan mu da su za mu yi wa joji san tun zai yanke hukunci ta bu hujjoji tafiyar ka gwani da ka gwani motsa ruwan hanji ka ka fatara kun da iyayen gaba sai sun ji kai ne shi zaman kunci kullum ka taho za ka ganai ga jama'a ka ji mun sa da yawa ba jama'a za su ga mai daidai ko mun da su ne mun ka gano yadda ka ce daidai mai nasara ma da kin ka tago baba ruwa mai wanke dattin bauchi mai nasara ma da kin ka tago